Studio Bauchi. An ce gwando namu ne, ba arne bane fushi. sai dai in suna kama halayensa babu sassauci babu tausayi. An ce ganda namu ne, Ba arne bane kwashi, sai dai in suna kama halayensa babu sassauci babu tausayi. ya Allah mamallaki kai ne kai ɗan kare, sannan kai wata cuta sunan ta kankare. Ni mafita na zo nake nema kar mutum tsire, yau a Kano waɗansu na san jawo kafar gada. An ce ganda namu ne, Ba arne bane kwashi, sai dai in suna kama halayensa babu sassauci babu tausayi. Okashatu OWB ni nake tafe, in ka taɓo mawaki zan zo ni ko da rarrabe. Tarbiyya muna da shi yan fim kar an rufe, mu ma haihuwar mu akai dole na in faɗa. An ce ganda namu ne, Ba arne bane kwashi, sai dai in suna kama halayensa babu sassauci babu tausayi. rarara ake shirin to zarci muna tsaye, kan ta yi kyau fatafiya an san sai da waiwaye. In hankaka kure muka yi yau na zo ni kai tsaye, alkawari a yau cikawa ne magana guda. An ce ganda namu ne, Ba arne bane kwashi, sai dai in suna kama halayensa babu sassauci babu tausayi. mai zankwi da kai yana yin zuffar munafukai, dudatti jaza yake nazari kan ya doka kai. Girma idan ya zo maka akwai shiga-shigai, sannan shawari fari da baki sai ka gwaggwada. An ce ganda namu ne, Ba arne bane kwashi, sai dai in suna kama halayensa babu sassauci babu tausayi. wai shin tambaya nake zan yi ma kaɗan nuzu, mai kafa masu shirya fim kai gwamnan jihar su haɗa har da ma mawaƙa dangi muna da su, mai laifi idan muka yi wakilcin mutan gida. An ce ganda namu ne, Ba arne bane kwashi, sai dai in suna kama halayensa babu sassauci babu tausayi. wai kuma an ƙi buri zero manza za a sha, tallar takara ka karɓa a hannun mukan isha, in ka mai da hannun waɗansu mu da ruwa ka sha, gishiri ashe miya sai da mu za a harhaɗa. An ce ganda namu ne, Ba arne bane kwashi, sai dai in suna kama halayensa babu sassauci babu tausayi. rarara arziki Allah ne ya magashi, gotso ga ako a yau ga ta yi wa kashi. Rushe gidanka in yayo ma jama'a zina fushi, dan ka taimaka kanawa a yanzu har ada. An ce ganda namu ne, Ba arne bane kwashi, sai dai in suna kama halayensa babu sassauci babu tausayi. sai ala a jam'iyyar ADP zami, ga abale a jam'iyyar ADP ake ta yi, ɗan hajiya a jam'iyyar ADP za a yi, gwamna a jihar Kano sai sha'aban na sharaɗa. An ce ganda namu ne, Ba arne bane kwashi, sai dai in suna kama halayensa babu sassauci babu tausayi. an ce gwando namu ne, Ba arne bane fushi, sai dai in suna kama halayensa babu sassauci babu tausayi. an ce ganda namu ne, Ba arne bane kwashi, sai dai in suna kama halayensa babu sassauci babu tausayi. 081 83 70 20 78